A yanzu ƙungiyar Hamas ta ɗora alhakin sabon tashin hankali a yankin Rafa kai tsaye a kan ƙasar Isra'ila. Ƙungiyar Hamas a halin yanzu ta sake fitar da wata sabuwar sanarwa inda ta ɗora alhakin sabon rikicin da ya kunno a yankin Rafa na Gaza a kan ƙasar Isra'ila kai tsaye. Wannan al'amari fa yana zuwa ne a lokacin da ake tabbatar da cewa an cimma ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙasashe suka shiga domin samar da shi a wannan lokaci. A cewar ƙungiyar ta Hamas, mayakanta sun samu kansa a cikin wani yanayi mai tsananin wahala, kasancewar suna fafatawa ne a guraren da rundunar dakarun ƙasar Isra'ila sun jima da gama mamayewa, sannan babu damar da za su iya janyewa domin komawa guraren da aka ƙayyade aka amince da su a lokacin ƙudurin tsagaita wuta. Ƙungiyar ta ƙara da cewa akwai babbar matsala wadda ake fuskanta a cikin wannan ƙuduri na tsagaita wuta, wanda ta bayyana cewa ta hana bawa fararen hula damar tserewa da kuma damar shigar da kayayyakin agaji na gaggawa a cikin yankunan da ke fama da ƙare-ƙaren tashin hankali. Hamas ta bayyana cewa wannan lamari ya ƙara ta'azzara wannan matsala musamman a lokacin da mata da yara suke buƙatar agaji, sannan kuma ba a samar da waɗannan kayayyakin agaji ba, in take kallon wannan al'amari a matsayin wata sabuwar fitina wata ke neman ƙasashe da su ƙara yin duba a kanta domin tabbatar da cikakken yanayi na agaji da kuma hanyoyin da za a bi domin warware takaddama da ke ci gaba da faruwa a wannan lokaci. An bayyana yankin na Rafa a matsayin wani babban yanki wanda yake da matuƙar tasiri gurin shigo da kayayyakin agaji daga Masar, kasancewar nan ce babbar da ake iya shigo da kayayyakin tireloli na kayayyakin agaji na abinci daga yankunan ƙasar Masar, wanda aka ayyana wannan sabuwar takaddama da hargitsin da ya samo asali daga rundunar dakarun sojin Isra'ila da mayakan Hamas a matsayin wani abu da ya ƙara dakushe hanyoyin shigar da kayayyakin tallafi, wanda aka bayyana ka a matsayin wata babbar damuwa da ke iya ƙara tsananta al'amuran jinƙai a yankin nazirin Gaza. Hukumomin lafiya na duniya na ta ƙara kiraye-kirayen cewa bangarorin guda biyu da su tsagaita da wannan fada, ganin cewar an samu cikakken yanayin jin kai tare da ceto waɗanda fararen hula waɗanda suka makale a yayin rikicin. Majalisar Ɗinkin Duniya a nata bangaren ta yi gargaɗin cewa duk wani yanayi da zai ƙara ta'azzara yanayin ci gaba da lugudan wuta a cikin yanayin na Rafa zai ƙara haifar da sabon tashin hankali wanda zai janyo a samu hanyoyin ta'azzara yanayin al'amuran jin kai a faɗin yankin. Masu sharhi akan al'amuran da gabas tsakiya sun bayyana wannan sabon rikici na Rafa a matsayin wani abu da yake nuni da cewa shin ko za a samu yiwuwar tsagaita wuta a kusa ko kuma lamarin zai iya ƙara faɗaɗa nan da kowane lokaci. An bayyana cewa jin raɗaɗi ko kuma halin da fararen hula ke ciki yana ƙara sanya ƙasashen da ke shiga tsakani da kuma ƙasashen duniya ƙara azama gurin shiga tsakani gurin kawo sasanci a cikin abubuwan da ke kasancewa tsakanin dakarun na Hamas da kuma sojojin ƙasar Isra'ila. A halin da ake ciki yanzu, an bayyana cewa fararen hula su ne suke ɗaukan mafi nauyi na daga abubuwan da suke faruwa a cikin rikicin, inda aka bayyana cewa gine-ginen cibiyoyin lafiya sun lalace yayin da hanyoyin shiga da kayan agaji su ma duka sun lalace baki ɗaya, sannan shigar da kayayyakin agaji ya tsaya cak, wanda hakan yake ƙara alamta cewa matukar ba a yi mai yiwuwa gurin dakatar da wannan rikicin ba, al'amarin ka iya ƙara yawaita ko ma'ana ya fantsama zuwa wasu sassan da ba samu wannan tashin hankali a halin yanzu ba. Wannan rahoto na jarida ne, baya nufin goyon baya ga wata ƙasa ko kuma wani bangare, face yunkurin tabbatar da gaskiyar abubuwan da suke faruwa daga jaridun tarayyar duniya.